Ka tafi da kofi ne? Na tafi da kofi. Ka za mu iya wannan azumi haka. A halin yadda ake bulbula ranar nan na ran da a wajen bishiyar nan? Ina kishin gida. Bai san to ahi babban ne amma mu yara ta za mu iya. Ai wato azumi ka ji daɗin sa sai a Saudiya. Ka ci jamal mu kalkal ka ci ka. Na'am, amma wa alaikum salam dan liman. Na'am, me yake faruwa ne? Me ya faru? Mutuwa akai, waye mutu? Yanzu naga ƴaƴanka suna karye kai. Waye karya? Ana azumi. Wa suka karya? Me suka karya? Ruwa. Azumi suka karya. Subhanallah. Nan gurin suna nan. Yanzu ruwan da suka ɗauka suka ce za su kai ruwan alwala masallaci da man sha suka yi. Abun ba a cewa ko. To kabar ne da su. Kabar ne a matsayin ina matsayin lima a garin nan. Ka gani ko da Allah ma albarka. Za su zo su same ni. Ina lima a garin nan. Ban kira sallah ba su karya azumi. Za su gane za su sha hukunci dai. Tsanani kuwa. Zona. Na ban yi ne ba za ku gani. Marasa mutuncin banza. Kiri-kiri yanzu ina nan aka zo aka ce mu kuna ce kuna karye-karye. Azumi mana. Ina lima a garin nan sai na kira ta ake sha. Wallahi baba shari'a kamar. Kasafi ne. Ban gane kasafi ba. Dan ba kasafi. Kai da ganin kai zumbudin nan ko? Kai daga kai kafi kowa rashin kunya ba. Kai kuma kana biye masa. Kana karami kana dada abin nan. Baba wallahi. Tashi ka tafi ba na son jin magana ku wallahi me ƙarya ku banza ka yi. Tashi ka tafi kuma. Rana ce ta yi. Banza mutane. Ba wani rana da yake rana ta yi zafi. Kuna karya azumi da rana tsaka. Nan aka ce an gan ku wajen maman jandaye. Ko me kuka ji? Aikin banza aiki. Ni ma dai bari in tashi tunda dai an azhar ta in je in kira ta. Kai, da sun ana kwallafa rana yau. Azumin nan da ya bayan sallah ma rama shi. Ya mani baba ni dai abu. Baba da kai? What? Kai baba. Wai Kura baki na ne. ba wani wallahi kai maka ruwa ta kai 30. Ai dun mu ne. Kura baki na ne. Ai dun mu ne baba kai ba ka kai. A wannan ne maka le. Oh baba kai. Ha ba to ne. Irin mu ne. Wallahi. Wai ni ba faɗa ni muku ba. Ko ni ku daina sha a gaban mutane. Mu ne. Da zuwa lamba ɗaya Hausa TV. Mata, barka dai, ya himma, ya kwazo, ya zirga-zirga, ya fafutuka, ya kai komo, ya 'yan bari ya 'yan bari. Duk duniya lafiya, haka aka yi to ina warga zuwa gaisuwa. A wato biyar Allah ina ganin ki na ji zuciyata ta faɗa famfan gudun famfalikin falon bankin fege saukan fuka-fukin yin fakin. Saboda haka ki kwantar da hankalinki in muka yi aure za mu heralle mu kwatalle mu sakatare mu bodare mu gwangwaje mu bodare miwar kaje miwar hela mi lantarki. Keɗin ina ne wato ainihin gidan naku a wani layi kike yarinya? To bari ga maka ni ba zan auri talaka ba. A'udhu billahi ke ki kuskure bakinki.
To ainihin dangin mu ba talaka. To ke bari ki jin gaya miki. Duk gidan man da ke gani a faɗin ƙasar nan an sa no smoking na mahaifina ne. Kuma duk motar da ke ga da sikiyari a Najeriya ta babana ce. Kamfanin MTN Glo Airtel na mobile din na kanan mahaifina ne Alhaji Tukur. Saboda haka ki kwantar da hankalinki in muka yi aure za mu hira lema kwatan lema sakataren mu bodare mu gwangwaje mu bodare mi wal kajami. A ina ne gidan naku? A kin amra da masu arziki. Lamba? A tsana ki ce mu anan da manzon gudan ki. Nan gidan kurra ba da daidai gidan na rabe tu. To ai hanya ta ce ta nan nake daskwalewa zan je gidan baku ta mai hinkafa da wake. Wallahi lahi wannan tsafke na malamin tsafta ya tsafka. Zan ƙara so. Sha Allah. Wallahi yan wannan da kai kwalle nan tayi dan biyon dan gani. Dosan nan man dan dakin dumaman dawafin dauke doye ne dabi'unki suna burge ni. Ya kwarkwasa ruwan kwakwar murfin kwanan kwanakin ku nama zuciyata. Ya zo ga lanzan zakulo zalama zalimin zalliya ne zan bade ina sanki ne sa na fada cakwalkwalin cakwaki yace nikin cocin lancalla cokalin cilin cikin zuciyata. Ya zubu rutun zanzarutun mazararin mazarutun zoban zinariya zuciyata. Cokalin cilin cikin zuciyata. Ya haba kai. Saka ce abinda fada da kai wannan. Na wajen waye kai? Rabili mai gyaran janareto. Iye? Rabili mai gyaran janareto. Kana santa ne? Bilhaki. To ka turo magabatanka. To baba za ta yi kamar nawa? Iye? Ita rabin kalbin na. Nawa? Ita. Kai mutum ne fa ba kaza ba fa kaza ba ce ko yara kuya. Ka san da yake yanzu baba aure yayi tsada. Matasa da dama suna son auren. Sakamakon an kallafa abubuwa da ba na wajibi ba. Da ƴan mata na cin gudi ba mazajen aure. Da lokacin su ya wuce kuma sai go ta sabga. Yaro wannan qira'a taka gaskiya ne. Wannan. Ka garo kamar tababbe kamar bugun shahu. A yana da hankali. An natsatse ne wallahi. To kaga mu albarkan muke nema ta aure ba wani abu ba. Shine kawai. Mun samun sababbin shirye-shiryen mu ku shiga YouTube channel din mu Zumbaɗi TV ku danna subscribe ku yi like ku danna ƙararrawa dan sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki mun gode.